Da farko dai ga kanun labaran. Kwankwasiya ita ce jam'iyya ɗaya tilo wadda ta zama gagarbado a faɗin Najeriya, wadda har yanzu maganarta ita ce take hasala ainihin sauran jam'iyyu. Irin martanin da Kwankwaso ya bayar a kwanakin baya cewar ba abin da ake yi wa Arewa sai dai kudanci ake wa aiki, wato ya ƙalubalanci ainihin gwamnatin tarayya da irin ayyukan da take yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ka a cikin ƙanƙanin lokaci. Da farko dai ga ainihin cikakkun labaran. Jam'iyya ɗaya tilo kenan, jam'iyyar NNPP, wadda ita ce take furta kalami ta razana raguwar jam'iyyu a faɗin Najeriya, wadda har yanzu ana ta ƙasa ana dabo a kan wannan jam'iyyar. Tun bayan fitowar da jam'iyyar ta yi gaba ɗaya dududu, fitowarta ba ta share wasu shekaru ba, sai gashi ta fidda 'yan takarkaru kuma ta lashe zaɓe mafi girma a faɗin Najeriya, wato gwamnan jihar Kano, wadda Abba Kabir Yusuf a yanzu yake wakiltar al'ummar jihar Kano. A kwanakin baya an yi kirarin cewar ba za a yi wa jam'iyyar rijista ba, amma ganin cewar an sabunta ta, matasa ne a ciki suka akai tururuwa, akai uwa akai makarbiya, sai da ainihin shugaban INEC ya rattaba mata hannu. Duk bayan rattaba mata hannu da aka tunanin ba za ta kai labari ba, wato dalilin da yasa suka rattaba mata hannu kenan, ba za ta kai labari ba, shi yasa ainihin suka rattaba mata hannu. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ba da gudunmawa 100% ganin cewar ta taurutsa gwamnatin da take ci a yanzu, ainihin ta gwamnatin jam'iyyar APC. A yanzu kuma da ainihin Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba da wani furuci cewar ana yi wa kudanci aiki, arewaci ba abin da ake musu. Wannan maganar ta hasala su sosai da sosai, domin har sun fara ainihin kafa cewar gwara su fito su taro domin gaya wa duniya cewa ko ina ɗaya ne, kuma a zahiri ba ɗaya bane ba, domin har a yanzu kashe-kashen da ake yi a arewacin Najeriya ba a yi a kudancin Najeriya, domin cewar 'yan kudancin ma kashe 'yan arewa suke yi. Ba a taɓa samu an ce ko ga wani lokaci an yi irin wannan gungu ana kashe 'yan kudanci ba a kashe 'yan arewaci. Najeriya dai ƙasa ce guda ɗaya tilo, kuma duk wanda yake cikinta shi ma ɗan Najeriya ne. Najeriya ƙasata, ina alfahari da ƙasata, amma ba na alfahari da shugabannin da suke zalunta ta. Naku ne, Tsagera TV.